Assalamu alaikum. Muna godiya daga mai girma gwamna da 'yan majalisu da Hajiya Saratu. Allah ya taimake su a bisa taimakon da suka yi mana na taimakon mu mata domin mu tallafi kanmu da iyalinmu domin mu taimaka mazajenmu domin ci gaban rayuwarmu. Allah ya taimaka kuma muna roƙo dan Allah a yi kokari a taimaka mana domin wannan kungiya ta mu tana da mata da yawa. Muna buƙatar taimako a taimaka mana. Allah ya taimaka kungiyar mata zalla. Mun samu taimako kuma mun ƙara samu yanzu so muke mu samu wanda ya yi wannan. Allah ya taimaka 'yan majalisu a taimaka dan Allah da gwamna a taimaki wannan kungiya. Allah ya taimaka an ba mu fam kyauta kuma da kuɗin ta yi domin ta taimaki mata. Allah ya taimaka Allah kuma ya ɗaukaka ku ya ɗaukaka zuri'a ku ya kare ku daga sharrin mutum da sharrin shedan da sharrin aljani. Allah ya biya muku bukatun ku na alkhairi. Allah ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira. Allah ya taimake ku. Kungiya ta mata zalla muna godiya ga wannan girma gwamna Katsina. Allah ya tsare Allah ya ƙara ɗaukaka Allah kuma ya ƙara godiya. Amin. Ni suna na Zainab Isiyaku. Muna godiya ga mai girma gwamna. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara taimaka mashi shi da makarraban shi duka. Hajiya Saratu mai taimakon mu tana yi bakin kokari ba din gwalgwado mun gode mun samu tallafi ƙungiyar mata galla mun samu tallafi daga Hajiya Saratu mun gode muna roƙonka mai girma gwamna a ƙara diba mu da idan rahama a ƙara ɗaukaka wannan Yawa! Ku bani tambayan sarkin yaƙi na baba janar kowa naka. Dallatan waje sarkin yaƙi. Ƙungiyar mata zallan Katsina su ne suka ɗau nauyin waka. Dallatan waje sarkin yaƙi. Hajiya Sa'adatin Muzawa har gobe muna nan bayan ki. Dallatan waje sarkin yaƙi. Farar mace alkyabbar ma